Asa da Fadumatu sirrin kamshi, Asa da Alhassan wa Husaini jinin Fadumatu ce mai nufata. Yau mai rasuli ce ta masoya, annabi kuna ina yan mata. A gida na Shehu Muhammadu Buhura ake yabon mai nufata. Halalar da ke kwana birkin zuciya ta kara bani kusanci, na maso gaban ku ina tuba a kai na gun mafi inganci. Shewa Ahmad Tijjani da Jiyali da Gausu sirrin yanci. Maulaya Shehu Malam Musa a ƙara nutsar da ni gun manufata. Yau mai rasuli ce ta masoya, annabi kuna ina yan mata. A gida na Shehu Muhammadu Buhura ake yabon manufata. Assalamu alaikum aiki mahi rasul sirrin lahi. Madafar alam abu alkasim kaunar ka mu muke wallahi. Maulidi muke maka annabi ranar ka ce siradan lahi. Sada mu cikin mabiyan ka har lera ta ƙara yi mana yanta. Yau mai rasuli ce ta masoya, annabi kuna ina yan mata. A gida na Shehu Muhammadu Buhura ake yabon mai nufata. Yau mai rasuli rana ce da muke yabon Habiba almukutari. Mata muna akan layi da maza dukkanin muna kan tsari. Muna yabon aminin lahi abin so sirajin wurin